muna taya daukacin dukkanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙasa baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya dangane da wannan kyautayi da aka yi mana na karrama ɗaya daga cikin ɗan uwanmu Sheikh Sayyadi Tijjani Faraga da aka bashi shugaban masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan masana'anta ta mu ta Kano. Akwai masoya manzon Allah da suka zaɓi ɗaya daga cikin aminai na abokan sana'ata Tijjani Usman Faraga, aka bashi shugaba na bayin Allah masoya manzon Allah wadda muke masana'antar shirya fina-finan Hausa Kannywood. Ni Al-Amin Buhari na yi mubayi'a matsayina na Gazzalimi ko ina tare da ƙungiyarmu wacce babanmu mai gidanmu yake jagoranta a Tijjani Faraga, wato ƙungiyar masoya Annabi Zalla. Mu muna tare da Annabi Muhammadu, saboda haka wannan ƙungiya mun ji daɗi da ita. Salamu alaikum. To, muna godiya ga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na Najeriya baki ɗaya da suka ba wa ɗan uwanmu Alhaji Tijjani Faraga, sarkin masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na Kannywood. Muna godiya, muna murna, kuma mun karɓa. Allah Ubangiji ya bamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.